Ciwon haukar Ladidi Fage da walakin goro a miya. G-Fresh ya kama munafukan gidansa, ashe Binta Suga ba ta yi yaji ba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine ciwon haukar Ladidi Fage fa an fara maganganu kan cewa da walakin goro a miya. Ciwon haukan ne dai ya jawo mutane suka fara tausaya mata kan cewa za su taimake ta. To amma sai dai wasu na ganin cewa fa akwai lauje cikin naɗi kan wannan ciwon hauka. Bana wanda shine ya fara bankaɗo wannan rikici da Ladidi Fage ta fada, to shine dai sake dawo a karo na biyu inda ya bayyana cewa fa yana zargin akwai wasu abubuwan da wannan mata ke aikatawa wanda hakan fa ya jawo matsaloli. Lalle wannan hauka ba iya tsayawar hauka bane, akwai wasu abubuwa da suke ɓoye akan wannan lamari. To ma sauraro, shin menene waɗannan abubuwa? Ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku ji daga bakin bana, amma kafin nan ku danna mana subscribe. Hajiya Ladidi Fage, dole za mu gaya miki gaskiya, ko da a ce ita gaskiyar tana da ɗaci. Idan ɓera ɓarawo ne, daddawa ma tana da wari. Kafin na zo kan wannan maganar, jama'a, jiya na yi bidiyo akan Hajiya Ladidi Fage, halin da take ciki, kuma daga jiya zuwa yau alhamdulillah bidiyo ya tafi viral, har ma mutum biyu sun kira ni a waya, wata hajiya da kuma wani mutum, wani alaji, akan za su taimake ta. Kuma na kira ta a waya, na gaya mata cewa akwai waɗanda za su kira ki da Allah ki ɗaga. Sannan kuma sakamakon wannan bidiyon, har yanzu a masana'antar Kannywood an sake tura min wani bidiyon ta na cewa bana wannan baiwar Allah fa muna taimaka mata. Wallahi muna yi, amma ita ce ta kasa nutsuwa. Yanzu kun ga wannan bidiyon, kun gani ko? To kun ga wannan bidiyon, ba ga irin ta ba. Sannan kuma jama'a, akwai wani abokinmu a masana'antar Kannywood din, Sani Kandi. Duk wanda yake Kannywood, sai dai in sabo ne kai ko sabo ne kai, ka san waye Sani Kandi. Sani Kandi sound man ne, kuma producer ne, kuma Sani Kandi mutum ne mai jajircewa. Sani Kandi ya kira ni a waya, na ga bidiyon ka, wannan bidiyon naka wallahi wannan baiwar Allah ana mata, saboda yanzu haka maganar da nake ma da Aisha Humaira da Hadiza Gabon sun yi magana a tsakaninsu cewa ya za a yi su taimaki wannan baiwar Allah. Kuma yanzu haka abinda ban tambaye Sani Kandi ba shine, shin already sun taimake ta din ko kuma za su taimake ta? Saboda Aisha Humaira, Hadiza Gabon, wayannan mutane kowa riga da ya san in dai suka ce za su taimake ta, to taimakonta za su yi sosai, za ta yi fita da fitarta. So ban sani ba ko sun taimake ta din ko kuma za su taimake ta. Idan ba su taimake ta ba, ina kira ga Aisha Humaira, matar Rarara, da kuma Hadiza Gabon, kamar yadda Sani Kandi ya ce min kun yi magana tsakaninku akan za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku taimake ta. Dan Allah, dan Annabi, ku taimaki wannan baiwar Allah. Duk da ma dai domin Allah kuka yi, amma tunda aka gaya min, ni wannan yanzu fitowa da na faɗa social media ba riya bace, kuma ba ku kuka sani na fito ne magana ba. Ni ne na ji daɗin wannan wayar da muka yi da Sani Kandi, abin ya burge ni, nace to ni ma zan fito ne bidiyo. So Allah ya saka muku da alkhairi, Aisha Humaira da Hadiza Gabon. Kuma duk wanda yake da niyyar taimakawa Hajiya Ladidi Fage, kofa a buɗe take. Lambarta ni zan baka lambarta idan na tabbatar da cewa taimaka mata za ka yi. Sannan kuma jama'a, yana da kyau ku sani fa, saboda wasu mutane suna cewa wai me yasa 'yan Kannywood yawanci idan suka zo wannan mataki sai an taimaka musu, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ba haka bane wallahi. 'Yan Kannywood da yawa waɗanda suka tsallake, waɗanda suka tsira, waɗanda suka canza rayuwarsu, suka yi arziki. Amma mun zo wata duniya ce wacce idan mutum ya yi abu mai kyau ba a damuwa da shi, sai mutum ya yi abin da ba shi da kyau. Ma'ana wannan halin da wasu daga cikin 'yan Kannywood suke shiga ciki na taimako, na rashin lafiya, a yi kaza, shine yake zama muku abun magana. Amma abubuwan alkhairi da kuke cin karo da shi ne 'yan Kannywood, wannan ba ku damuwa da shi. To haka duniyar take. So saboda haka jama'a, wallahi sai mun tsarkake zuciyarmu. Kuma Hajiya Ladidi Fage, wannan bidiyo dan Allah, dan Annabi ki a Justin na wasu abubuwan. Mun san cewa lalle babu ma tana jawo wannan, kuma kina da larura, ba lafiya ce da ke ba. Dan Allah ki natsu,
idan kika yi concentrating kika natsu wallahi akwai da yawa mutane da suke so su taimaka miki. So da wannan nake sake yi wa Hadiza Gabon godiya da ke da ita Aisha Humaira. Allah ya saka muku da alkhairi. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine G-Fresh ya kama munafukan gidansa, inda ya bayyana gaskiya cewa Binta Siga ba ta yi yaji ba. Lalle a halin yanzu G-Fresh dai ya bayyana cewa shi fa ba wai yaji matarsa ta yi ba. Matar tasa dai ta je ta ɓuya a cikin gidan shi ne domin su raina mutane hankali, su bayyana wa duniya cewa ta yi yaji domin G-Fresh ɗin ya gane munafukansa. Wannan dai labari ya fito ne daga bakin G-Fresh ɗin, inda ya bayyana a shafinsa na TikTok kan cewa fa ya yi hakan domin ya gano munafukan gidan shi, gane suwaye ne suke son matar tashi ta yi yaji da kuma waɗanda suke so su yi supporting ɗin shi akan wasu abubuwa, wanda hakan ne fa ya saka mutane suka ce to lalle fa dole ya kamata a ɗauki mataki domin waɗannan abubuwa. G-Fresh yana yin katsalandan da aure. To masu sauraro ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan bayan bidiyoyin ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe. Masu haushi kun gama haushin ne ko kuma mu bar ku ci gaba da haushin? Wow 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 wow. Binta Siga dai tana nan, Binta Siga na nan. Hannuna ya dawo baki a jikin hannunki? To Binta Siga dai tana nan, ko gate bata fita ba. Dama na ce in auna wasu kannika kuma na ji haushinsu. Na ji haushinku kuma alaba da lada, kuma a haka za ku kare tsinannu. Da haka ko gate bata taka ba, yauwa ko gate ɗin waje bata taka ba. Wannan zaman aure ne ya kawo ta. Binta Siga Mangwaro, zaman aure ne ya kawo ta, ba neman ɗaukaka ba. Ba neman ɗaukaka ba, ba neman wannan bidiyon. Ina sane ne wannan bidiyon. Ba irin wannan matan ake saki ba. Ai irin wannan matan mata ne wanda ba sa sakuwa, wanda su ciki lafiya baka lafiya ne. Ciki lafiya waje lafiya. Wai wasu sun ce ai wani dan iska kawai ya je a Facebook shi ba ya rubuta wai zarmalulu na baya tashi. Wai su kuma mutanen da suke comment din ma wai na kasa gane su dodaddun ina da wai duk matsalar da take faruwa a Najeriya wai duba in ta dame ku ba, mutuwar auren Kano State Material kawai shine ya dame ku. Number one legendary, na yi convincing mutane fiye da mutum miliyan 3 da suke surutai akan wannan abin. Ya kamata a bani award. Shi yasa auren Kano State Material alkhairi ne, saboda yarinya ki ci arziki Mangwaro Binta Siga, kuma ki bar arziki a mazaunin shi. Mutuka raba takalmin kaza. I love you. Kuma bidiyoyin nan ni ne na goge su da hannuna. Ni na goge su da hannuna. Ni na canja, da na ji wasu suna cewa ma ai account din sunan har yanzu yana nan a Mrs. G-Fresh, sai na canja sunan, sai na mai da shi Mimi, Maryam Mimi Gombe, sai na mai da shi. To ta daina posting, ra'ayina ne, iyalina in ce ta daina posting. Yawwa ra'ayina ne kuma in ce ta yi posting, saboda haka yanzu ta daina posting. Yawwa shine magana. Kano State Material G-Fresh Alamin, yauwa magana ake wannan, yauwa special mace ce, ya kamata celebrity wife ce wannan, yauwa wannan ya kamata a ɓoye ta, a adana ta, saboda Binta Siga Mangwaro, la ilaha illallahu, huril aini, kun ga hannun Binta, la ilaha illallahu, ciki lafiya baka lafiya. Ya kawo lokacin rabu kun rabu, kar ka sake aure. Kar ka sake aure G-Fresh, ka yi zaman ka a rayuwarka a haka yadda kake. Lokacin da ka tashi dukan umaranka, ka san wanda zaka ta jawo ka zo ka dake umaranka. Hankalinka a kwanci, babu wata irin iskan da za ta zo tana ce maka kaza, tana ce maka kaza, ko kuma kana yin abin da bai kwanta mata a rai tana maka complain bayan ta riga ta san halinka. G-Fresh kar ka sake aure. Wallahi kar ka sake aure, wannan shawara ce kyauta, kuma masoyinka shi kadai zai baka wannan shawara. Because idan har ci gaba da yin aure ne, sai muka Allah mutum cike da sharri a social media, wallahi ba zai rabu da kai ba. Kar ka sake yin aure. Sai ka buga gwagwatsulan ka buga barakin ka buga kwantan ka buga akwasan ka da yan comment section da kuka faɗa wannan shawarar da ya bayar in ta yi to haka za a yi, kawai haka za a yi.
amma yadda yan comment section suka rubuta yawa shawarar su to kawai haka za a yi mana Kano State Material Jeffrey Charlemagne mu haɗu a comment section duk abin da yan comment section suka ce akan bidiyon nan da wannan shawara ce shawara ce mai kyau babu damuwa kawai dukan